Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sako ne zuwa ga Sheikh Gumi. Sheikh Gumi, wallahi kai ni ban yadda kai cikakken musulmi bane. Imanin ka ni na yadda ina buƙatar checking din shi. Wato wanda yake jin daɗi wasu su zo su kama mutane, su yanka mutane, su kashe mutane, su ƙona gari. Amma kana siding din su. Ana magana kana siding din su always anje ana bombing din su ka ce bai kamata a kashe su ba sai a sa musu ido su yanda suke so su cika ransu babu baka an naming din su terrorist kai ka ce ba terrorist bane to what is terrorism da Allah ka bani ansa ka bani suna me terrorist what is terrorism wato dan ka ci sa'a yanzu kaddara a ce wani ne ya kama mahaifiyarka ko diyarka ko kanwarka kawai haka nan bata ma san kawai tana tafiya ta bisa abin ga hanya a kama su a raping din su maybe a ce ma har da kai a ciki a kama ka ai luwadi da kai by force ai ma tsirara a cikin bayyana jama'a a daji ai doke ka a doke ka ina daya magana maka daya daga cikin terrorism abinda suke yi na ta'addanci a doke ka a doke ka ai raping mace a gaban bayyana jama'a har suna recording daya bayan daya sannan su kashe ta dan Allah ka gaya mun wani suna zaka ba wannan mutanen in uwarka ce ko diyarka ko matarka waliye zaka ce musu saboda dama kai always ka ce kana da hujja kana da wai ka dauko a cikin aya ko ƙarya ma kake yi kai ba ni ban ma da kai musulmi kai a cikin ma munafikin ma musulmi ne kai wallahi munafikin musulmi ne kai kuma ya kamata duk musulman duniya malaman duniya su tawato a tuhume ka wallahi tallahi shi yasa banna ce yawa malaman Najeriya ya kamata ku rinka mai kanku sanin ya kamata irin wayannan mutanen idan kuna suna abuwa saboda kimar mahaifin shi ai shi ba mahaifin ba mahaifin shi bane mahaifin shi mutumin kirki ne ya mutu lami lafiya da jama'a kuma irin wannan matsalar bai yadda ya shashi kanshi cikin ta ba eh amma wai malamai kun kasa ai kamata ai ku gangami a ce kar a ƙara ma jin shi a radio kuma ma ku yadda da shi bai tsaya wani malinta ko kai wallahi in liman ne a wani masallaci ya kamata wannan mutum ku tsige shi so you are just happy ana ta kashe bayin Allah ana yanka su ana fasadi a bayan kasa ana wulakanci in diyarka ce ya zaka ji in uwarka ce ya zaka ji in matarka ce ya zaka ji amma wai kar a kashe su dan kai ba fulatani ne eh kana siding din su to billahi allazi la ilaha illa huwa kai ko ubana ne na barranta da kai ba ni baka ko ubana ne kai matsiyaci nagode makan kan sun burge ni da suka fito suka ce amma bincike ka